naku. Ni jama'a ku tashi mu taka, mu so juna domin Allah, mu so juna mu daina kiyayya. Ni ne Afisi yaro naku, ni ne dan umma da abba. Ku jama'a ga zance na, ku so talakanku domin Allah, ku so talakanku daina kiyayya. Ni ne Afisi yaro naku, ni ne dan umma da abba. Ku jama'a ga zance na, ku so talakanku domin Allah, ku so talakanku daina kiyayya, ku so talakanku ba su hakinsu. Ni ne Afisi yaro naku, mu Nijar mu ne dangi. Don haka dole mu zana, in mun zana dole ku taka. Don haka dole mu zana, in mun zana dole ku taka. Don haka dole mu zana, in mun zana dole ku taka. Ɗan mata kai dole ku taka, kuma gayu dole ku taka. Ni Afisu dan Isa ne, kowa ya ji ni dole ya taka. Kiɗa da kiɗa sai istidiyo, in ka garwa sai mutu. Ni Afisu dan Isa ne, kowa ya ji ni dole ya taka. Ritim da ritim sai istidiyo, in ka garwa sai mutu.